Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan mun yi cikin ƙoshin lafiya. To ya muka ji da jarabawoyi na rufe mana gidaje masu albarka. To insha Allah haka za mu yi ta lallaɓawa tafiyar gwagwarmaya kenan. Wata ran mu ɗin za a rasa ba a gurin ɗin mu. Fatan mu dai Allah ya ba mu sabati, ya ba mu juriya. Allah kuma ya anshi aikin nan albarkacin iyalan gidansa tsarkaka. Wannan rahoton da ke fitowa daga kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera, a yau shugaban Amurka ya fara ziyara a ƙasar China, inda ya zai a tattauna akan halin da ake ciki na yaƙin Iran da yadda yaƙin ya jawo lalacewar al'amura. Shugaban ƙasar Trump ya sauka a ƙasar China, wanda ya sauka a cikin kunya, abin kunya ga Amurka. Kamar shugaban ƙasar Amurka wanda duk duniya ake ganin shi shine shugaba mafi girma, super power, shugaban ƙasar da take jagorantar duniya, wato 'yan sandan duniya, ya ce zai je wata ƙasa amma shugaban ƙasar ko wakili mai ƙwari ba a turo ya tarbe shi ba, balle shugaban ƙasar ya zo. Wannan abin kunya ne ga Amurka. To Trump da ya sauka, inda ya waiga bai ga wani jami'i ba mai ƙwari. An turo mai da wasu jami'ai sun tafi da shi domin ya je ya yi ziyarorin da ya tsara zai yi, da kuma tattaunawa da za a yi akan musamman yadda za a kawo ƙarshen yakin Iran da kuma harkokin kasuwanci, yanayin tattalin arziki da ya addaba Amurka. Yau ma 'yan ƙasa suna ta cewa fa hauhawar farashin ya zama na hauka ma, haka Amurka suke cewa. To dole Amurka yanzu tana neman mafita. To amma dai gashi China ma ba lallai ta samu abin da take so ba. To amma dai insha Allah za a kawo cikakken rahoto me ya gudana kuma me aka cimma matsaya. Fatan mu shine Allah ya ci gaba da kunyata su tun a duniya, daman lahira ai ta mace. Allah ya ci gaba da kunyata su, kunyar duniya, daman duniya suke takama da ita, to duniya ya zamo sun kunyata insha Allah. Allah ya taimake mu. Wannan girgizar ƙasa ce da aka samu a birnin Tehran da kuma Karaji. Girgizar ƙasar da ba a saba gani ba a yanzu an gan shi a wannan biranen. Allah Ubangiji ya kare jamhuriyar musulunci ta Iran. Idan Allah ne ya jarabce ta, Allah ya ba ta ikon cinye jarabawa. Idan nan waɗannan 'ya'yan bani shaidan ɗin ne, Allah Ubangiji ya sa tafi ƙarfinsu, ya ba ta nasara a kansu. Wannan ce ta fito da wani rahoto cewa tana jayayya ko adawa da Amurka akan sai da makamai zuwa ga kasar Taiwan. Wato akwai wata badakalar siyasa a kasar Taiwan din nan, wanda a wannan lokacin za a iya shiga wani mataki daban kuma da kasar Taiwan, domin China tana da mafarki akan Taiwan, domin ta ce tsibiri ne na Taiwan, Amurka ta cire shi daga ciki. Wanda lokacin sai da alkamuna yana raye, Allah ƙara yadda da rahama a gare shi, kusan shi ya dakatar da mamayar da China ta so ta yi wa Taiwan a wannan lokacin, saboda ƙin jinin zubar da jini da yake so da baya son ya ga ana zubar jini. Shi yunkuri ya dakatar da wannan matakin. Tamar da gashi Amurka tana shige, tana kutse, tana so ta tutsa domin sai da muggan makamai zuwa ga kasar Taiwan din, domin ta kalubalanci China. Shine China take adawa da wannan. Kuma wannan bidiyo da kuke gani, wani operation ne na musamman da Hezbollah suka kara gudanarwa, suke ta kai hare-hare kan sojoji da suke bakin iyaka da suke kula da security yankin. Da Hezbollah ya fasa su take a hankula, ta fasa mota, ta fasa iron dome, ta fasa launcher, ta kashe sojoji kuma ta yi ambush din motoci. Wato makiyin addinin musulunci ne, makiyin ƙasar Iran, Reza Pahlavi yake magana, inda yake buƙatar Amurka da Isra'ila da su ci gaba da bambame ƙasar Iran domin 'yantar da Iran daga hannun addinin musulunci. Don wani ita ce manufar shi. Sai aka samu wata Iraniye wadda take zaune a Amurka ta tashi ta gaya masa ce, me yasa kake goyon baya akan bambame ƙasar mu ta gado, ƙasar Iran, kake gayyata Isra'ila da Amurka da su zo su kai mata hari? Wannan abun kunya ne a wajenka, abun kaskanci ne, abun wulakanci ne. Tana gaya masa, sai security service din shi suka zo suka dauke ta daga cikin hall din, suka fitar da ita. Insha Allah wannan mutumin bugun zuciya ne zai kashe shi.
akan idansa Iran za ta yi nasara, akan idansa Iran za ta cimma bukatunta na tabbatar da addinin musulunci a duniya da yin nasara akan makiya kuma ba yanda ya iya. Na rahoto da yake fitowa daga kafar yada labarai ta Al-Arabiya da ministan harkokin wajen Iran yake bayyana cewa Kuwait ta kai hari ba bisa ka'ida ba ga wani jirgin ruwan Iran mai dauke da jami'ai mutum 4. Wannan jirgi da Kuwait ta kai hari yana gab da wani base da Amurka take amfani da shi na ƙasar Kuwait domin kai hare-hare ƙasar Iran. Tana amfani da wannan base ɗin wajen kai hare-hare ƙasar Iran. To Kuwait ta tsara wa'innan jami'ai na ƙasar Iran wa'inda yanayin na'ura ta sa jirgin ya kauce ya yi wannan yanki, da ita kuma Kuwait ta kai hari take zargin cewa Iran tana shirin mamaya ne ma, ta kama jirgin Iran tana shirin mamaya. Jiya na ga kasashen Laraba nan duk magana suke ta yi na suna Allah wade da ƙoƙarin mamaya da Iran ta yi. To ministan harkokin wajen Iran Abbas ya bayyana cewa a gaggauta sakin wa'innan 'yan ƙasar Iran ɗin, sannan kuma a gaggauta sakin su, sannan kuma Iran tana da iko na mai da martani. Iran ɗin yau ba Iran ɗin jiya ce ba, idan kuma na zame muku idan ba a gaggauta saka wa 'yan Iran 'yan ƙasar ta ba, to fa tana da ikon mai da martani akan wannan mataki da Kuwait ta ɗauka. Kuma sun san Iran ɗin yau ba Iran ɗin jiya ce ba. Allah ka taimake mu. Al Jazeera ce ta kawo wannan rahoton yanzu a bayanan sirri da suke fitowa daga ita fadar White House ta Amurka, daga shi makusantan Trump, sun bayyana cewa makasudin wannan ziyara shine a roƙi China a tabbatar da China ta matsa wa Iran, ta sa mata fareja wajen samu a cimma wannan yarjejeniya, ta yadda ta amince da matsawa China a yadda a cimma wannan yarjejeniya da ake so a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Labari na ƙasa kuma ƙasar Lebanon, ta gwamnatin ƙasar wadda ba ta da alƙibla, yarinyar Amurka da Isra'ila da ƙasashen Larabawa sun kai ƙarar Iran cewa ta zo tana amfani da ƙasar su wajen jawo musu yaƙi. Ta turo jakada wadda jakadan ba a san me yake ba a ƙasar Lebanon, kuma ƙasar Lebanon ta kore shi. 'Yan gwagwarmaya sun ce su ga uban da ya isa ya fidda shi daga ƙasar Lebanon. Ƙasar Lebanon ta su ce kuma su 'yan ƙasar Lebanon ne, don haka duk wanda ya isa ya zo ya fidda wannan jakadan na ƙasar Iran. To don haka gwamnatin ƙasar Lebanon ta ce bata san me yake ba a ƙasa. Wai ƙasar da kullum Isra'ila take kashe mata al'umma, kullum burin Isra'ila ta mamaye ku. Mujahidai matasa sun tsaya domin kare ƙasa, kullum suna ba da jinaninsu, amma saboda rashin kishi kawai ƙasar da take taimakon matasa su aka kai. To ga fili ga mai doki, sai mu gani ga gwamnatin Lebanon ɗin, ga al'ummar ƙasar Lebanon, sannan ga jamhuriyar musulunci. Fatan mu shine Allah ya ci gaba da karya wa'innan azzaluman shugabanni masu haɗa kai da Yahudu da Nasara da munafikan ƙasashen Larabawa wajen cutar da ƙasarsu. Allah ka taimaki 'yan gwagwarmaya.